Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwana ɗaliban ilimi barkamu da wannan lokaci. Insha Allahu darasinmu na yau za mu yi nazari ne akan rabe-raben element. A darasinmu na baya mun nazarci element da misalan element. Yau kuma insha Allahu za mu yi nazari ne akan rabe-raben ko kashe-kashen element. Element sun kasu kashi uku kamar yadda za mu iya gani akan allo. Na ɗaya akwai metals. Su waɗannan su ne waɗannan element ɗin waɗanda ke barin zafin wuta da kuma wutan lantarki yana shiga a cikin jikinsu. Good conductors of heat and electricity. Su ne nan da suke barin wuta, zafin wuta da kuma wutan lantarki na shiga a cikinsu. Misali iron da kuma zinc. Misalansu su ma suna nan da yawa. Idan ka ɗauki wannan sinadarin na ɗaya daga cikinsu ka haɗa shi da wutar lantarki sai ka ji ya ja ka, ko kuma ka ɗauke shi ka sa wuta sai ka ga wuta ya sa shi ya yi zafi har yanda ba za ka iya kama shi ba kamar yadda muke gani da ƙarfe. To irin su ake kira metals. Sannan na biyu akwai non-metals. Su kuma waɗannan rukuni na element su ne waɗannan da ba su barin wuta, zafin wuta ko kuma wutar lantarki ya shiga a cikinsu. That is, ana nufin they are non-conductors of heat and electricity. Misalansu su ne oxygen da kuma chlorine. Su ma misalansu suna nan da yawa. Na uku su ne ake kira semi-metals or metalloids. Su kuma waɗannan rukuni na element su sun kusa da metals saboda an kira su semi-metals. Don a turanci idan aka ce semi ana nufin abin nan yana kusa da abin da ake faɗi. Misali kamar a ƙwallo akan ce semi-final, wasan da ke gab da na ƙarshe. Wato daga shi sai wasan ƙarshe. Wasan ƙarshe shi ake kira final, shi kuma wannan da ke kusa da shi ana kiran shi semi-final. To duk abin da aka ce semi su waɗannan ana nufin suna kusa da metals amma ba su kai metals ba. Su suna ɗan barin zafi da wutar lantarki na ɗan shiga cikin jikinsu amma ba kamar yadda metals suke bari yana shiga cikin jikunansu ba. Misali kamar sinadarin boron da sinadarin silicon, duk waɗannan semi-metals ne ko kuma a kira su metalloids. Sun kusa da metal amma ba su kai metal ba. To a nan za mu dakata a yau, insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.